Rana ɗaya babanmu ya yi tafiya, da ya yi tafiya sai Boko Haram sun shigo Goza suka fara kashe mutane maza manya-manya. Wasu mazan ma suna yin dressing na mata haka sai don kar a kashe su. Sai babana bai san abin yana faruwa ba sai ya shigo Goza. Sai akwai wani abokin shi da shi ma an ce mishi sai ya shiga Goza, sai ya shiga Boko Haram ɗin. Sai shi ma ya ce ya yarda zai shiga Boko Haram amma kar a kashe shi. Sai ya ce wa babana ya shiga, babana ma ya ce shi ba zai taɓa shiga ba. Sai sun tafi suna yaƙi, ya ce tun da ba za ka shiga ba, ya ce sai na nuna maka abin da ba za ka manta da ni ba. Shi ne can an jima yamma ya fara yi, suka zo gidanmu suka kashe shi. Shi ne daga can sai muka zo Bakassi. A gaskiya a kam akwai wahalar samun abinci, amma kowane ƙarshen wata uku ake wata ana kawo ma mutane abinci. Amma hakan ma akwai wanda suna da iyali da yawa abincin ma ba sa iya samuwa. Saboda haka suna tafiya wasu yi wannan sana'ansu ko su je su yi aiki ko su wani abu tukunna su samu abincin da za su ci su kara da wanda za a dafa musu. A'a, a gaskiya lokacin da nake camp ba na makaranta, amma wata rana in na ga ba a bani da aiki a gida zan je makarantar camp wata rana. Gaskiya lokacin da mun zo kan sun karɓe mu da kyau, kuma na ga filin ma na ji daɗi, na yi tunanin zan ji daɗin zama a gurin. Ban iya karatu ba, ban iya rubutu ba, in mutum ya min turanci ma ban san me yake gada ba. Amma yanzu zan iya karantawa, zan iya rubutawa, kuma in ka magana turanci ina yin understanding nashi kuma zan iya mayar maka. Ina son Learning Center saboda karatun da nake samuwa. No, ban taɓa yin kwamfuta ma, ban taɓa tunanin zan taɓa kwamfuta ba. Gaskiya suna nuna mana abin da ake a kan kwamfuta, inda ake scratch haka dai, inda za mu iya haɗa game, duk dai ake nuna mana. Sunana Rabi, ina so in zama likita a rayuwata kuma na gode wa kowa da kowa.